in dai har kana tare da mu a nan Najeriya, sannan kuma kana buƙatar hanyar da za ta iya baka kuɗi cikin sauƙi, musamman idan kana wasu harkokin kasuwanci ba tare da ka takura kanka ba, to za ka iya ɗaukan wannan harka ta mini importation. Ba komai bace harkar mini importation, illa harka ce da za ka iya siyo kayayyaki daga ƙasashe daban-daban na duniya don mu dinga sayarwa a nan Najeriya. Sannan sani ka ne cewa kusan kowane abubuwa da muke amfani da su na yau da kullum yawanci ana kawo su ne daga ƙasashen waje, musamman ma ƙasar China. Wannan ne yasa idan har ka shiga wannan harka, to za ka iya siyo kayayyaki domin ka dinga sayarwa kuma a farashi mai sauki. Sannan kuma abin mamaki shine wannan harka ce wadda da ƙaramin kuɗi za ka iya fara ta. Kuɗi kamar Naira 20,000 ma za ka iya fara wannan sana'a da ita, kawai ya danganta da irin abubuwan da za ka fara siyowa domin ka fara wannan sana'a ta mini importation. Sannan kuma harka ce wadda baka buƙatar shago ko kuma wani wurin ajiye manyan kaya, sannan kuma da wayarka kawai za ka iya yin komai. Da farko dai a wannan bidiyon zan muku bayani ne akan wuraren da za ku samu abubuwa, tun daga sababbin abubuwan da za ku iya siyowa su da kuma sakan abubuwan da za ku iya siyowa su sannan kuma ku sayar da su. Sannan kuma zan muku bayani akan yadda za a yi ku siyo abubuwa kadan-kadan da kuma abubuwa masu yawa, ya danganta da irin jarin da kake da shi. Sannan wani lokaci idan za ka fara wannan harka, dole kana buƙatan ka siyo sample, don haka za ka iya siyo abu ɗaya ko biyu domin ka gwada su kafin ka yi oda na manyan kayayyaki. Sannan kuma ko da baka da jarin siyan manyan kayayyaki, za ka iya farawa da kaɗan-kaɗan, sannan kuma ka duba har zuwa lokacin da wannan kasuwancin naka zai haɓaka. Burina a wannan bidiyo shine zuwa ƙarshen bidiyon nan ka fahimci yadda wannan harka ta mini importation ta kasance hanya wadda take budewa mutane da dama hanyar yin arziki, musamman a nan ƙasar Najeriya, domin tana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke gaba da gaba, musamman ma harkokin da za ka iya farawa a yanzu, sannan kuma zuwa wani lokaci idan har kana da sa'a ko kuma nasibi, za ka iya samun abin da baka taba zato ba. Sannan tunda a wannan bidiyon za mu muku bayani ne akan website ɗin da za ka je domin ka siyo abubuwa tun daga kan takalma da wayoyi da laptops da sauran abubuwan amfanin yau da kullum irin su kayan kicin, suturu na sakawa, agogo, kayan turare da sauransu. Duk za mu faɗi inda za ka samu waɗannan abubuwa. Wanda da farko za mu fara da wani website wanda ake kira 1688.com. In dai har kana bukatar website inda za ka samu abubuwa a farashi mai arha sosai, to wannan website ɗin yana ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata ka duba, wato 1688. Sannan kusan duk kayayyakin da za ka samu a wannan website za ka ga kayayyaki ne waɗanda ake sayarwa ba daidai ba, ana sayarwa ne a farashin sari, sannan kuma kayayyaki ne da ake sayar da su da yawa. Sannan duk wani kayan amfanin yau da kullum za ka same shi a wannan website. Sai dai akwai matsala guda ɗaya. Wannan website ne wanda yake zuwa da yaren Chinese, amma za ka iya amfani da application na translator domin ka iya fassara duk abubuwan da ka gani. Sannan kuma wannan website ne wanda ba za ka iya yin order kai tsaye zuwa Najeriya ba, don haka dole sai ka yi amfani da agent wanda zai karbi kaya daga China sannan ya turo muku su zuwa nan ƙasar Najeriya. Sannan abin da zai burge ka game da wannan website na 1688 shine kasancewar wannan website ne wanda za ka iya siyo abu a arha sosai, sannan mutane da dama suna samun riba mai yawa domin suna iya sayarwa a farashi mai tsoka idan aka kautanta da yadda yake tsada a nan Najeriya. Website ɗin da za mu magana na gaba shine alibaba.com. Wannan website ne wanda za ka samu abubuwa masu inganci sosai, sannan kuma website ne wanda duk kayan da ka siya yawanci za ka iya sa a rubuta maka sunan kamfaninka a jikin waɗannan kayayyaki. Sannan kuma wannan website ne da ake amfani da Turanci, don haka za ka iya yin ciniki da su cikin sauƙi. Haka kuma za ka iya tsara kayayyaki gwargwadon irin samfulin da kake so su kasance. Sannan duk da cewa yawanci ana siyan kaya da yawa a Alibaba, to amma za ka iya siyan kayayyaki kadan ma, ya danganta da dillalin da kake hula da shi. Sannan akwai wani website na gaba da za mu magana a kai, wato Taobao. Wannan website ne wanda yake kamar Amazon. Za ka samu kayayyaki na zamani, musamman tufafe da abubuwan da suke trending a TikTok da sauran kafafen sada zumunci. Sai dai shi ma yana zuwa da yaren Chinese, don haka dole sai ka fassara shi ta amfani da Google Translate ko browser. Website na gaba su ne Temu da Shein.
Temu yana kawo kaya kai tsaye zuwa Najeriya amma Shein yana buƙatar ka yi amfani da agent. Waɗannan website suna da kyau domin siyan kaya kaɗan domin gwadawa. Duk da cewar farashinsu ya fi na 1688 ɗan tsada, amma sun fi arha idan aka kautanta da Najeriya. Yanzu kuma bari mu yi magana akan inda za ka samu kayayyaki second hand wato sakan. Da farko akwai Shiyanyu, wanda shafi ne na kamfanin Alibaba. Wannan shine babban kasuwan sakan a China, daga laptops, wayoyi, agogo, kyamarori zuwa kayan guda duk za ka samu anan. Saboda mutanen China suna kula da kayansu sosai, za ka samu sakan masu inganci. Yawancin kayayyakin da ake kira London News yawanci daga China ake siyowa su. Sannan akwai AliExpress, wanda shi ma yana da sasan kayayyaki na refurbished, wato an gyara su sun koma kamar sabbi. A ƙarshe, abin da nake so ka fahimci shine idan kana siyan kaya kadan, za ka iya amfani da AliExpress, Temu da Shein. Amma idan kana son siyan kaya da yawa a sari, to Alibaba, 1688 da Pinduoduo sun fi dacewa. Harkar mini importation harka ce wata take tafsa wadda ba ta raina jari. Ko jarinka kadan ne ko babba, za ka iya fara ta gwargwadon ƙarfinka. Ba lallai sai ka bude shago ba, za ka iya sayarwa ta WhatsApp, Instagram, TikTok, Facebook Marketplace, Jiji har ma da Jumia. A bidiyonmu na gaba za mu muku bayani kan yadda za ka siyo kayayyaki, yadda za ka zaɓi masu arha da waɗanda suke tafiya a kasuwar Najeriya. Idan kana sha'awar wannan harka, ka biyo mu sannan ka yi subscribe domin kada ka rasa bidiyonmu na gaba.